سعادة تا وكسن تا تا دبو تا تا ودا تا تا كدي تا تا كمالا تا جمالا تا جلالا تا وسيلا تا فديلا تا وزيفا تا إنايا تا أمن تنجي رسول الله كرم تنجي رسول الله وكل تنجي يا رسول الله دفن دي يا رسول الله وعير دي رسول الله لاير دي رسول الله كفاية يا رسول الله مددي رسول الله شفاعة يا رسول الله محبة دي رسول الله ودا يا رسول الله مشاهدة يا رسول الله حضوري يا رسول الله نزرا نزرا رسول الله بقائي في قصر الله بجاهك يا رسول الله بجاهك يا رسول الله يا رسول الله بجاهك يا رسول الله يا رسول الله صلاتي سويا وين إذن دع الله يي والقلمي يا موسى ورسكن الله شي نيكي زما علمي نسر الري قراياوا إذن زاتي يدو حرمي دموز من نتل أزما يكين قبن سراط الله دعالا ينسى سلكاكا لما تاماس سادروا أسا أسهاب يرجلجو لما سكما دداتيوا بواير جي بواير جي وبتول حيتاوا امانر نن كري دجكي تتبت تندما دلا هوا ينزو تيا تاني يكي سوكا اروحينا ناوكو كايدا زاتينا ينادى دبو دسرزينا ايوغا ايكم موني سناني من سمم برنا أولن زامن دمك أبنك شي أكي كلا دا استغفار زنفارا مسمم ما أكن كينا أيا فلي فكن دني دا وندنك تكر لينا إدن أكبرن رونينا ينادى دكري يزاتينا دكون فكي أمن أفوى أمن أفوى رسول الله جايك يا رسول الله إدن زنبي قزن تاني كرن سودان قصف تاني إدن ليفي أساراني شغال مرم بريباني مسوي da safo ya kuke yi ne kuna iya duba soyayya da alfarmar ku jahulla jayyika ya rasulullah ya rasulullah idan aka zarka ke ruhi da zati na da harshe na asa haske a kirji na ya sa gunji a sauti na a wanke mun tunani cikin kadarin muradina shuhudi yayi taban kashafi a kofofin safiyullah ya rasulullah shuhudin markazil a'la ya koma fatul akbar abarna ajratul baida na gane ina yatul aqdar na wanza amin natul shuhada cikin yakutatul aqdar amincin dai amincin dai amincin dai rasulullah jayyika ya rasulullah amin wahayi na ilhamar fadun ku cikin kamalar ku aso ni da san ku dan al
baki ne da ku dalilinku a kayar mun da shaydanu a yayyan kasa aikinku karini na nabarku da shi sai yadda kuka yi nabi Allah ya rasulullah wadata ta wadatar ku da kunce gashi na karba a ce inna kafainaka a nuna abinda zan zaba kusancin dai kusancin dai ruwan aqtab zan kurba da kofin nan na kunfa ya kun da butar nan jalalillah jani ka ya rasulullah da muganci da mugaye da ɗan sharri da sharrin su a ce Allah ya kare ni ya sa kudura ta take su sunan nan ke kamar dalma sai sun yi ruwa a shafe su ji fansi ya gansu jefaffu ina fadar rasulullah jani ga ya rasulullah ya rasulullah ai mun dafa'i a mun jalabi rijalisu kwana al'ajabi da dau sirrin cikin ladabi samu shiga bi aunillah a bar ni da masu yin zikiri masoya masu alƙawari da ba safar gabar haɗari bare mutuwa cikin Allah irin maganarsa aikinsu irin nemansu samunsu irin tafiyarsu himmarsu muradin dai rasulallah masana Allah sa Allah ne Allah sarki ibadallah da su ne za mu cin marabo a aikin indarai da rabo suna raba gaskiya da kwabo cikin lamarin rasulallah da sirrin nan na saltona a bani abin da zan ta faɗa a sa kuma wanda duk ya faɗa ya ganshi gaban rasulallah taushi cikin baiwar salatinka a kullum nayi 70 akalla cikin limanarka idan ruhi ya karba abin ya ninninka ya ninninka da kai sai na ji wasu abin sun ji ni cikin rasulallah ya rasulallah a bar ni cikin wukayar nan katanga mai sitirtawa hana su ganin gazawa ta da dugo ba mai kwatantawa a bani inayatul azka na wanzu cikin amincewa ijaba ta bi hannuna haka harshe na kalilillah jani ka ya rasulullah wajata ga wajatarwa da rabo kuma ga nasha ilmi nasha yarwa daga haske mai rubanyawa da ilhama rumuziya da kalmomi na darkewa da alƙalami da harshe na su zamo mifita sirrillah